Injiniya. Alhaji. Injiniya tun da ina jiran ka. Alhaji. Ka yi hankuri Alhaji. Injiniya don Allah ka kashe min nace cewa ni ka kashe min ba wani aiki zaka yi ba cewa ni ka kashe min. Zan taya Abuja aka jira na lokaci yana taya na ga ma Abuja zan je ya kashe min ta mana. Alhaji ka kwantar da hankalinka duk motocin da ka gani nan kowace AC za a kashe mata. Waccan shi ta ka jira a kashe mata wannan na riga na kammala. To yanzu ta kace nake bisa gare ta Alhaji. Injiniya tun da ni kawo ma aikin ga na ce ma ka kashe min zan taya Abuja zan je injiniya. Yawa zan da zo. Yawa shi wannan ba je ka ce mai shigo da ba. Alhaji kwantar da hankalin. Injiniya. Alhaji yana cikin wai ka baka dauka. Wallahi Alhaji wai ba ta gare ni aiki ya min yawa. Ka ga yanzu waccan ta ka je ka kashe mata. Ka kashe min mana. Wani kwantar da hankalinka Alhaji. Wai Alhaji Mista Kwattaho a kashe mai AC, wacce an kashe ya ce a kashe mai AC, wagga ma na kashe AC, yanzu ita ga ita ma AC na zan kashewa. Kai kuma Alhaji ka ce a kashe AC, wai mi ka faru Alhaji? Injiniya don mi da ba mu kashe AC ga mota ta sha mai, AC ya sha mai, litan mai naira 620, shi ina talaka zai sa kai ne. Wallahi magana ka ta Alhaji. Wallahi nan gaba ina ganin in ba a yi anniya ba, wallahi ba ma kashe AC ba. Har motocin sai sun wasu haƙuwa hawa. To injiniya jiran ka nake kai sauri ka zo ka kashe. A'a babu komai Alhaji. Yanzu ina kashe Alhaji. Yanzu ina kashe mashi yanzu. Injiniya. Injiniya kai mai aikin ga ka kare. Don Allah kai hakuri Alhaji. Na gaji. Na riga na gano matsalar.